Amma a location. Muna ɗaukar gagare. Ga soja mahaukaci. Ga ɗan Yarbawa ya saci akuya. Ga kaka uban bala da ga Elias director. Ga kamar aboki ya rasa kuɗin suna kin kawo sa. Ana mana baki kan mu fito kamera. Ana nuna mana kabilanci kan mu fito kamera. Wallahi mu fito wallahi. Kai ka tabbata ya fasa. Baiwa. Director ga director babban director. This is an baiwa. Ana mana bakin ziki ana mana nuna mana kabilanci kan mu ba Hausawa ne ba ku to ai ku ba Hausawa ba ku kabila ce. Saboda mu kabila ce. Wallahi sai mun fada mu dan karota wallahi. Allah ya mu fada. Me too much problem. No problem. See wannan satar kaji. An yi hankuri wallahi. Wallahi ya sata. Solosi ne wallahi babu abun si maman yabo ya sa ka. Me solosi? Solosi kudi ya kari. Talauci. Solosi. Talauci. Solosi. Hey. Ita da tana mata wannan tambaya. Ta wace ce? Ba dan sanda bane yazo yana mana raini hankali. Ka san to ni waye? Ke wace ce? Makwabcin kishiyar kawar kakar makwabciyar mu. Dan karota ne. Mutum ne lesi. Wannan akaisin mangor kama. Allah bai dawo da shi sakiya. Ke da kina mana tambaya. Kada kina yin magana. Ke ne mai laifi. Ita ne mai laifi. Ni da na kawo kara kuma ni ne mai laifi? Kara. Karan kwano ko karan bindiga? Kara. Karan kwano ko karan bindiga kin kawo? You report, catch you, damke you, go put you, sell. Kai laifi, kai zata. No. You. Him. You. Canjawa. You go inside cell. Okay. Wannan out, me in. Yes. Wannan mai laifi mu ba mai laifi ba. Sorry sir. Ela bai. Chasa. Allah ya kare mana